da kuka gani ga wannan foto abubuwa ne yau wanda a kowane lokaci muna aiki da su, kowane lokaci muna cin su. Abubuwa ne wanda yau dukkan abunda ya yi yawa kuma a cikin jikinmu, cikin jikin ɗan adam, to zai iya haddasa mai wata matsala a cikin lahiyar jikinmu. Kuma dukkan abun da ya yi kaɗan a ga lahiyar jikinmu, abun da jikinmu yake so ya yi kaɗan bai nan ga samun shi, to zai iya haddasa mana shi ma matsala a cikin jikinmu. Domin yau jikinmu a kowane lokaci jikin ɗan adam ya yi son abu daidai, shi bai yi yawa ba kuma shi bai yi kaɗan ba, to sannan ne jiki zai aiki yadda ya kamata. Za ka ji jikinka ba ka ji gajiya, ba ka jin wani ciwo ko ina, za ka jinka on form, za ka jinka kullum da kuraji, kullum da kuzari. Insha Allah. Kamar yadda kuke gani wannan foto ne da na farko yake nuna muna ta wajen nama da muke ci a kowane lokaci zai iya haddasa muna matsaloli da yawa, duk da ba mu da lokacin da za mu iya duka ba da bayani kansu, mai za mu ɗauko kaɗan daga cikinsu. Abu ne wanda nama idan ya yi yawa a cikin jikin mutum kowane lokaci zai iya sa mutum kitse ya zo ya lullube mai wuri-wuri, musamman ya lullube ma gilbi ko kuma ya lullube mutum anta. Zai haddasa mutum cuta idan ya lullube wannan wajen. Zai iya sawa kuma ku gaban turkin mutum, jikin mutum duka gaba ɗaya ya yi balone, jikin mutum gashi nan ya buɗe duka gaba ɗaya babu tagara. Mutum shi kan kashi sai ya ji bai shin kura jikin har ispor ma kanka ba ka iya ispor. Sannan na biyu, ta fannin aron mazi, abu ne wanda ba mu iya rabuwa da shi. Aron mazi ba ta yiwuwa ne in baka ci shi ba a gidanka, za ka ci shi a wajen biki ko kuma za ka ci shi a wajen wani taro haka, za ta kama dole ne mutum sai ya yi aiki da shi. To aron mazi abu ne wanda yake da wasu ƙwayoyin abu suna na a cikin shi, wanda zai zo musamman ga maram ta kuzari na maza, zai zo ya rage mutum, ya rage mutum ƙarfi, sai ya kai mutum infertile, ya kai mutum sam febrile sexual, bai iya aikata komi, bai iya tanada, bai iya wani waje kuzari, saduwa da iyali, kuzarin gabaɗaya nashi gabaɗaya zai tun ya fara ragewa gabaɗaya sai ya ɓace. Tun da yau ƙaramin misali ko ga duba ko raƙumi idan ya haddabi mutane, ya haddabi matan shi, to idan kuka ɗauki aron mazin nan kuka daka mai ɗiyan aron mazin nan, aka sa mai bido aka ba shi ya sha aron mazin nan, yana kwanaki bai kula da ko matar shi ba. Ku gwada wannan ku gani. Balle mu kowane lokaci safiya duk ta Allah sai mun ci wannan aron mazin muna cin shi, to yana halaka mu, yana ɓata mana maniyi, yana ɓata maniyi. Sannan na uku, sikir, yawan sikir da muke aiki da shi a kowane lokaci, wata sashi a cikin jikinmu wanda shi ke kula da wannan harakar sikir. Idan mun sha sikir ya zo wajen shi, yake dubawa irin wanda jikinmu ke so sai ya tura, irin wanda bai so sai ya tsaida shi ya maido shi. To sikirkin nan a kowane lokaci muna cin shi, muna shan shi da zaƙi, muna ji sikirkin ga ido, muna ganin shi, muna shan shi, ko kuma muna cin shi cikin abinci. Cikin hatsi akwai sikir, cikin shinkawa akwai sikir, musamman sikirin cikin shinkawa wanda yake cutar da lafiyar ɗan adam sosai da sosai, yake haddasa mutum diabetes. Idan ya yi yawa a cikin jiki, duk sikir zai iya haddasa wannan hyperglycemia, zai iya haddasa mutum, ko kuma idan babu shi a kaɗan shi ma matsala ce. To wannan abu ne wanda wannan wuri mai kula da harkar sikirkin nan, organkin da ke kula da harkar sikirkin nan, to shi a kowane lokaci idan yana samun furodi wanda yake wanke shi, wanda yake ƙara raya shi, kenan zai ci gaba da aikin shi. Kamar ya ko ɗauka ne abun moto, dan abun kalburatar kin nan, idan ya fara samun matsala wanke shi ake yi, a ɗan ɗaure shi domin a kowane lokaci ya ringa control kin man, ba zai bari ya zube ba. To shi ma haka ne wannan wurin, ana furodikin da kuke za ku aiki insha Allah zai ƙara raya shi, zai kula da in yayi yawa ya rage shi, idan bai isa ba ya sa daidai irin wanda ya kamata ya tura shi a cikin jikin mutum, domin jikin mutum kowane lokaci ya kare mutum da wannan cuta ta diabetes. To wannan da kuke gani dai wannan furodi
wannan foto dukkan akwai produkin da insha Allah za ku aiki da shi. Idan kitse ya yi muku yawa a cikin jiki to zai fidda lalan kitsen nan duka zai fidda shi. Aron mazi idan ya kwanta a cikin jiki, ƙwayoyin cututtukan shi masu yawo cikin jini wanda suka zo ga mara to duka zai fidda kashe ƙwayoyin cututtukan nan, zai wanke shi insha Allah ƙwarai mutum zai dawo daidai. A sikir shi ma dan mutum ya yi yawa ko da mutum ya kamu da wannan ciwo ne na diabetes insha Allah rabbi zai maido ta ƙasa, zai wanke wannan pancreas na mutum domin ya rinka controlling sikir kin, ya rinka tsaye da abun daidai da kamata, wanda yake so ya tura ita cikin jiki, wanda baya so ya samu a kowane lokacin karen da zai tsaye da shi insha Allah rabbi. Wannan prodi da kuke gani ku yi aiki da shi insha Allah, ko ku ba wa yansu labari kan shi. Assalamu alaikum.